Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu durkusa mu gaida fiyan Allah, mu daga hannuwa sama mu tafa wa kalifan Allah mai share kwallon masoya Allah, annabi Muhammadun da bai da kasala. Annabi Muhammadu ki gudu sa gudu, sanya kafurai gudu a ranar Uhudu, sirrin cikin alhamdu mai Allah as-samadu, mai kisa a ranar Tabuka, kaga tarnakin su Yahudu. Zaman ka lafiya rufin asirin kowa, kogin da baya gafewa, sitirar komai da kowa. Muhammadun Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Mu zo mu zauna mai nazari, mu fidda baitin sallallahu, mu yaya bansa na burgewa ya dinga burge Rasulallah. Sai daura aikin yayi nauyi saboda rauni sallallahu, mu ji ko da'awar sasanta da arzikin ka Rasulallah. Yana ajin farko da ƙarshe mararsa a agwagin tata, ka zo a abdu babawa ne ka bashi aiki ya aikata, ya masalati da gaisuwa ya gaida kai na nanata, shi ya zo da Allah ƙarshen isa ƙarshen batu ya ibadallah. Barka da sauka manzona annabi da Rasulallah. Mai rabanta wa halitta Allah, mu je da kuwarka, a lafiya sannu a sannu ka zo da Allah ya zo da kai, ka ziyarce shi yana gidanka ya karbi aikin masoyinka. Lama abudu wala ila illa rabu Rasulallah. Bisalam ya umma biha, na zo a duba kasidata, jikanki ne Adam Ababu, na zo na jarraba sa'ata, sadada da ɗaya mun izini na dinga kiransa da zummata, ya zamto ƙarshen